Recap on the Week. Na nazari ipaka marso ya imene ila kilura dani koza mwariki wataki ila mkeji sanadi wasike mene kalanga uila sikizi ntena nikumabuhi eti musukala mbasa nkitafi ni mbasa nkimine kumkwana ya tankadafi Sona kia kama magana ina Ya hana nusuku Ni karikibari ajukukana Kia radadani Kirifani kisaya asira ina Kumeke katidi Bazangi na mshivu katuba Bazangi ya chutarireke Nyiwaka inaba Nibanga abinda zaki minibazang hakuri eva Ikisone kawai na baki dama banje ngeva Yarada dama soyi, yarada atushanka una Kigana nai, tasona kinada una Mangane esanyi, kumani mangane zaki Mbangane kaina da bin soke bin zafi na tablai jiki na yau ba karfi abinda nake ji zana kwatanta yafi kitarbe ni kin ganne biki so ki sa gaskiya ki kalle ni kin ga wasika ce budaddiya ki sabe Zaki ji tsantsar sirrin zuciya kika karbe ni kwato kawana ta zauna lafiya ki mini rumfa na faki a gari na su kauna yanda kike so na tsaya ko kuma na tsugunna ki dena tunanin ni ma zan yaudar kaina bazan saba miki ba kin zama mai daki na Kawai mi soyayya kuma kar mi jayayya akai nake na shirya kuma bana jawaya na da farar aniya farar aniya laya kinai mi na alkunya irin na masoya Ipana tana cinye kudin nan bazan bayar ba kome za ai ayi amma ai gaba ta fi baya yawa ko ga ba na karanta bashin shi dan uwarka gaskiya za a mana shari'a da wannan